cikin shirin za a ji cewa an rantsar da sabon shugaban kasar Sri Lanka Annura Kumara Dissanayake da safiyar wannan litinin din a birnin Colombo. Sojojin Isra'ila sun ce za su yi lugudan wuta a yankunan Hezbollah da ke Lebanon yayin da hare-hare tsakanin bangarorin biyu ke sake tsananta. A Najeriya kuma magoya bayan APC ne suka kwana cikin farin ciki a Edo bayan hukumar zaɓe ta INEC ta ayyana ɗan takarar jam'iyyar Sanata Monday Okpebholo a matsayin wanda ya lashe zaben gwamnan jihar. Muna cikin farin ciki kuma wallahi ba zan iya fasata maka irin farin cikin da nake ciki yau ba. Za mu yanka shanu da raguna, muna celebration sosai. A jamhuriyar Nijar kungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun gudanar da wani taro da zumar shawar cin zarafi da musguna wa fursunoni a gidajen yarin ƙasar. Mun ƙara abu da yawa da abin da muka gaji kuma muka gani yanzu muna tsammanin vraiment bayan wannan formation kin ko bayan wannan rankwantar da aka yi abubuwa da dama za su canza. Muna kuma tafi da rahoto kan wani sabon cece-kuce da ya barki tsakanin Sanata Abdulaziz Yari na Zamfara da gwamnan jihar Dauda Lawandare kan matsalar tsaro. To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin zan so shirin ne da cikakkun labaran duniya sunana Umai Masana Abdulmomin. An rantsar da sabon shugaban kasar Sri Lanka da safiyar wannan litinin din a birnin Colombo. Annura Kumara Dissanayake mai ra'ayin sassauci da ke yaƙi da rashawa. Ya lashe zaben a wani yanayi na bazata da kasar ke fama da matsalolin matsin tattalin arziki da suka haddasa matsananciyar talauci. Mr. Dissanayake da ke da goyon bayan al'umma inda yake cewa zai sake rubuta tarihin Sri Lanka. We know that our country. Ya ce na san halin da kasar nan ke ciki, abubuwa sun ricaɓe ta kowane bangare na rayuwa da tattalin arziki, siyasa da alaka da kasashen duniya, amma zan yi aiki tukuru musamman da masu zuba jari daga ƙetare wajen ganin an fitar da wannan ƙasa daga cikin ƙangin talauci da kuma bijiro da sauye-sauyen bunƙasar tattalin arziki. Sojojin Isra'ila sun ce za su yi lugudan wuta a yankunan Hezbollah da ke Lebanon yayin da hare-hare ta kan iyakoki tsakanin bangarorin biyu ke sake tsananta. A ƙarshen mako mayakan da ke samun goyon baya daga Iran sun kai hare-hare Isra'ila wanda ya fada har cikin birnin Haifa. A ranar Lahadi mataimakin shugaban Hezbollah ya ce a yanzu ba gudu ba ja da baya a fafatawarsu da Isra'ila. Shugaba Joe Biden ya ce Amurka za ta yi duk mai yiwuwa domin tabbatar da cewa wannan rikici bai kasance zuwa gagarumin yaƙi ba. I think he listens when he wants to listen. I think he hears Wakilin everything. BBC kenan yake magana kan Prime Minister Netanyahu na Isra'ila cewa yana jin gargaɗi ne kawai idan yayi niyya. Masar da ta aike gargaɗinta kan makomar yakin baki ɗaya yayin da sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ke cewa lamarin akwai ɗaga hankali. Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine na rangadi a Amurka a wani bangare na ci gaba da neman goyon bayan manyan kasashen duniya domin ba shi damar amfani da makami mai cin dogon zango a yakinsa da Rasha. A yau Litinin zai gabatar da jawabi a taron shugabannin kasashen duniya a zauren hedikwatar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke birnin New York, kafin daga bisani ya gana da kwamitin tsaro na majalisar a ranar Talata. Mr. Zelensky zai kuma je birnin Washington domin gabatarwa shugaba Joe Biden kundin tsare-tsaren da ya bijiro da shi na kawo ƙarshen yakinsu da Rasha. Tsohon ministan tsaro a Birtaniya Ben Wallace a yau zai amsa tambayoyi kan rawar da ya taka wajen kare dakaran Birtaniya na musamman SAS daga fuskantar tuhuma kan laifukan yakin da ake zargin su da aikatawa a Afghanistan. In 2019, the government wanted to make it more difficult. Wakilin BBC ya ce a 2019 gwamnatin Birtaniya ta bijiro da tsarin da zai kasance da wahala a yanke hukuncin kan laifukan da suka haura shekara 10 da aikatawa kan jami'anta. Sai dai bayan jin wannan sanarwa kafin kan laifukan da ake zargin jami'an da aikatawa tsakanin 2010 zuwa 2013 ne sai Mr. Wallace ya yi makarkashiyar sauya dokar tsarin yanke wannan hukuncin zuwa shekara 5. A yanzu dai Mr. Wallace ba zai ce uffan kan wannan batu ba tunda zai gurfana a gaban masu bincike a London yau Litinin. Donald Trump ya nuna cewa ba zai sake wani takarar neman shugabanci ba a Amurka muddin ya sha kaye a zaben watan Nuwamba da ke tafi. A wata tattaunawa da kamfanin rukunin gidajen jaridu ta Sinclair an tambaye Mr. Trump ko ya hango sake takara nan gaba idan ya sha kaye a hannun Kamala Harris, sai amsa cewa ai ina ga babu wannan batu a yanzu.
Fafatawa tsakanin 'yan takarar biyu kusan ta yi kankan duk da cewa dai Mr. Trump na iya fuskantar kalubale kuma sai yayi da gaske kafin ya kai labari. Ƙuri'un jin ra'ayin na da BBC ke bibiya na nuna cewa Ms. Harris na gaban tsohon shugaban na Amurka. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su. To daga jihar Edo bari mu nufi Zamfara inda a can kuma wani sabon cece-kuce ne barke tsakanin tsohon gwamnan jihar kuma sanata a yanzu Abdulaziz Yari da gwamnan jihar Dauda Lawan Dare kan batun matsalar tsaron jihar. A ƙarshen makon nan ne dai aka ga bullar wata sanarwa daga Abdulaziz Yari da ke kira ga gwamna Dauda Lawan Dare kan ya mayar da hankali wajen shawo kan matsalar tsaro da ya daura alhakinta kan wanda ya gada Bello Matawalle. Sai dai da alama wannan sanarwa ba ta yi wa bangaren gwamna Dauda Lawan daɗi ba, abin da ya kai ga jam'iyyar sana cewa Bello Matawalle ya kamata a baiwa wannan shawara. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoton na Khalifa Shehu Dokaji. Cece-kucen da ya barke ne bayan bular wata sanarwa da sanata Abdulaziz Yari yana mai kira ga gwamnan jihar ta Zamfara Dauda Lawan Dare da ya dakata da yin kalaman da basu kamata ba kan karamin ministan tsaron Najeriya Muhammadu Bello Matawalle. Sanarwar da Almansur Gusau, darakta janar na sanata Abdulaziz Yari ya fitar, ya shawarci gwamnan jihar Dauda Lawan Dare ya kamata mayar da hankalinsa kan ci gaban jihar musamman ma samar da hanyoyin da zai magance matsalar tsaro da ya addabi jihar. Haka kuma Abdulaziz Yarin ya ce dukkan gwamnonin da suka gabace shi, ciki har da minista Matawalle da shi kansa, duk sun yi fama da matsalar tsaro a jihar kuma sun yi iyayen ƙoƙarinsu wajen ganin sun magance ta. Haka kuma ya kiraye shi da kaucewa siyasantar da matsalar tsaro a jihar, wanda ya ce mafita shine haɗa kai tare kuma da samar da hanyoyin da za a kawo ƙarshen matsalar. Sai dai a wani martani, shugaban jam'iyyar PDP na Zamfara Dr. Jamilu Jibo Magayaki ya ce Abdulaziz Yari ya bar jaki ne yana bugun turke. Abin da muka yi tsammani a matsayinsa na tsohon gwamna shi ya ƙara ƙarfafa ma mai girma gwamna gwiwa na cewa badakalan da ake zargin shi tsohon gwamna Matawalle da ita na bincika a gani shi duk abin da mai girma gwamna yake faɗa shin ƙarya ne ko gaskiya ne. Ba kwa ganin cewa kalaman nasa kamar gyara kayanka ne? Ai haɗin kai shi mai girma gwamna tun ba yanzu bai kiran su cewa su zo a haɗa kai. So abin da muke tsammani a matsayinsu na tsaffin gwamnoni da su goya masa baya. Za ku mayar da hankali kenan na fahimce ka wajen neman haɗin kan su tsofaffin gwamnonin da shi kansa minista Bello Matawalle da a zo a haɗu domin ciyar da jihar gaba. Ba minista ba ko tsohon gwamna, duk ɗan jihar Zamfara ko kuma duk ɗan Najeriya wanda zai iya zuwa domin a haɗa ƙarfi da shi a kawo tsaro. Mai girma gwamna a shirye yake da a zo a haɗa ƙarfi domin a kawo sauƙi wa jihar Zamfara. Hannu guda babbar jam'iyyar adawa a jihar ta Zamfara wato APC ta musanta kalaman shugaban jam'iyyar na PDP inda ta ce gwamnan baya ɗaukar shawara. Yusuf Idris shine sakataren jam'iyyar APC a jihar ta Zamfara. Baya son a bashi shawara, yanzu Abdulaziz Yari shawara ɗaya ya bashi, ya fito ya sa yaran shi suna zagin shi. Wanda ya ce kamata ya amara baya a samu nasarar tsaro, ka koma ka sa yaranka suna zagin shi. Matawalle ya neme shi so ɗaya so biyu su zo su haɗa kai domin a samar da tsaro a jihar Zamfara ya kiya. Da aka je kaddamar da yakin ma da za a kaddamar da fansar yamma a Sokoto, jirgi ya taka ya tafi ban Najeriya. Abin da ke fatar mu gwamnatin tarayyar Najeriya ta sa dokar ta ɓaci a jihar Zamfara a gama wannan yaki, domin ba jihar Zamfara ɗaya wannan abin yake shi ya shafa ba, ya shafi arewacin Najeriya musamman arewa maso yamma. To don me shi kadai zai zo ya nuna yana so ya ɓata abin da ake yi. Sai dai duk da wannan cece-kuce da ke ci gaba da kasancewa tsakanin gwamnan jihar Dauda Lawan da tsofaffin gwamnonin jihar wato sanata Abdulaziz Yari da kuma karamin ministan tsaron na Najeriya Bello Matawalle, har yanzu abin da talakawan jihar ke fata shine ganin an kawar da matsalar tsaro da suke fama da ita tsohon shekaru, wanda wasu daga cikinsu ke ganin cewa wannan cece-kuce babu inda zai kai jihar, wanda suke ganin haɗa kai a tsakanin ɓangarorin zai yi tasiri wajen magance halin da jihar ta tsinci kanta, wanda zai kawo ci gaba da bunƙasar tattalin arziki a jihar. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya. To a Najeriya ma batun zaben ne inda hukumar zaben kasar ta ayyana dan takarar jam'iyyar APC a zaben gwamnan jihar Edo, Sanata Monday Okpebholo a matsayin wanda ya samu nasara a zaben gwamnan jihar da aka gudanar a ranar Asabar 21 ga watan Satumba. Monday Okpebholo ya yi nasarar lashe zaben ne bayan samun ƙuri'u mafi rinjaye inda ya doke babban abokin karawarsa.
Asurimi Igadalo na jam'iyyar PDP mai mulkin jihar. Daga Benin babban birnin jihar Edo ga rahoton da Zubairu Ahmad ya aiko mana. Bola Mondi of APC, having satisfied the requirement of the law, is hereby declared the winner and is returned elected. Babban jami'in tattara sakamakon zaben jihar Edo kenan, wanda kuma shine shugaban jami'ar kimiyya da fasaha ta Mina, Professor Faruk Adamu Kuta, lokacin da yake bayyana sakamakon zabe a zauren shalkwatar hukumar zaben jihar Edo. Monday Okpebolo ya nasarar lashe zaben bayan samun kuri'u 291,667, inda ya doke babban abokin karawarsa Asurimi Igudalo na jam'iyyar PDP mai mulkin jihar, wanda ya samu kuri'u 247,274. Nan take gari ya kauri da kaɗe-kaɗen magoya baya, ga ma yadda wasu 'yan jam'iyyar APC suka bayyana min yadda suke farin ciki. Mun gode wa Allah da wannan kyauta da ya yi mana a matsayin gwamnanmu da gobe a jihar Edo. Kai, muna murna da haka. Allah ne ya sake ɗaukaka mu. Idan ka sa Allah a ranka, babu abin da ba za ka samu ba. Sunana Alhaji Danjuma Garba Bikola, garkuwan sarkin Hausawa na Edo State, kuma ni ne ciyaman na Arewa APC Edo State. Muna cikin farin ciki, kuma wallahi ba zan iya fasata maka irin farin cikin da nake ciki yau ba. Za mu yanka shanu da raguna, muna celebration sosai. To sai dai sakamakon zaben bai zo wasu magoya bayan jam'iyyar PDP da daɗi ba, inda suka ce an tafka magudi. Result is very bad because like if election in Edo State. Wannan zaben yayi muni. Idan har aka ci gaba da samun irin haka, ba mu san inda za mu samu kanmu ba. Gaba ɗaya an gama da Najeriya. Sun yi magudi ne kawai domin ba wannan ne abin da muka zaɓa ba. So very very bad. They ring the election. This is not the result. Tun da farko shi ma gwamnan jihar Godwin Obaseki ya bayyana korafinsa, inda yake zargin an saya sakamakon ne a zauren tattara ƙuri'u na INEC. Bayan an rufe rumfuna an soma tattara sakamakon. Hukumar zaɓe ta ƙasa ta saka kimanin kashi 80 cikin 100 na ƙuri'un da aka tantance a intanet. Sai aka soma tattara sakamakon zaɓe na yankuna da ƙananan hukumomi. To can zuwa karfe 11 na dare kuma kwasam sai muka ji labarin cewa an dakatar da tattara sakamakon zaɓe na ƙananan hukumomi 3, sannan aka ba wa jami'an da ke aikin umarnin su koma babbar helkwatar INEC, abin da ya saba ma doka, sannan kuma aka hana wakilan jam'iyyar PDP shiga ofishin na INEC. Bala Ibrahim mai magana da yan jam'iyyar APC na ganin masu zargin a matsayin waɗanda ke jayayya da zaben talakawa. To alhamdulillah an kammala zaɓe lafiya, an gama lafiya ba tare da an raunana ko kassara kowa ba. Wannan abin farin ciki ne ga masoya demokradiyya. To dukan abin da wani zai ce kawai zai zanto kamar ra'ayi ne wanda ba lalle ya kasance daidai da abin da zai kasance daga karshe ba. Zaben ya kasance wani fage na nuna karfin siyasa tsakanin manyan jagororin siyasar jihar biyu, tsohon gwamna kuma tsohon shugaban jami'ar APC na ƙasa Adams Oshomole, wanda ke goyon bayan Monday Okpebolo, da kuma gwamnan jihar Godwin Obaseki da ke goyon bayan Mr. Igudalo na PDP. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, daga Benin a jihar Edo, Najeriya.